Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, kai ne Allah, da ya ɗauke mu, ya Allah, kai ka ba mu duk abin da ya Allah gare ka muke ne, ya Allah da gare ka muke kuma gare ka zan koma, ya Allah ina cikin damu matsananci, ya Allah jarrabawa ce, ya Allah ka bani ikon cin wannan jarrabawa. Ya Allah ka ba mu fita a cikin wannan rayuwar da muke ciki. Allahu ya Allah ya zama Rahman ya Allah Rahim ya Allah Malik ya Allah Assalamu ya Allah. Ya Allah ka fida mu a cikin wannan rayuwar da muke ciki. Ya Allah ya tace mu da kai duk damuwar da ta shigo mana za ka taimake mu a kanta. Ya Allah ina cikin damuwa kuma kai kaɗai ne mafita a wajen, kai ɗaya ne mafita ya Allah. Allah ka fitar da mu daga cikin wannan rayuwa. Allah ka kawo mana gyara da sauyi a ƙasar mu. Ya Allah ka kawo mana sauyi da nasara a jihohin mu. Ya Allah ka kawo mana nasara da sauyi a ƙauyukan mu da biranen mu da cikin gidajen mu. Ya Allah ka ba mu abin da zamu ci. Allah ka san ƙarfin zuciyar mu. Sallallahu alaihi wasallam. Safiya. Yaya. Me faru? Umma. Me faru da Umma? Za ta mutu Umma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu je. Sannu ina. Ina wuni. Ina wuni ina. Da ban wuni ba ka ganni haka? Har za ka zo kana wani na wuni. Ni wallahi Faruk kana ban mamaki wallahi. Gabjejen ƙato da kai kullum wai sai dai ka kwanta a ɗaki a dafa a baka ka ci. Kullum kana nan kana kwance ba aikin taro ballantana na sisi. Kullum yana nan yana kwance sai dai a dafa a bashi ya ci. Ni wallahi kunya ma nake ji idan na kalle ka Faruk. Hakuri zaki inna. Hakuri zaki ni ma ba a sare na yake zama in dinga zama a cikin gidan nan ba. Buri na in ga ina fita ina fafutuka in zo in dinga taimakawa da ko da dan kafin da bai taka karya bane a gidan nan. Kullum kenan idan aka yi magana ya hakuri kullum ana yi hakuri. Yanzu na haka ma kin ga Allah rufe min baki. Kullum idan an tashi magana aiki. Wasu shashashu ne za su dauke ka aiki. Ni wallahi mamaki wallahi duk wanda zai dauke ka aiki sai ya mamakin sa ma nake yi. Aikin banza kawai. Kuma a ta ya kamata ce mu ni fa kamar da nake. Waye wa mamanka ni ce uwarka? Allah ya sawaka. Ni kai ba dana bane ban haife ka ba wallahi. Allah ya sawaka. Banza.
Sannu mu. Sannu mu. Insha Allah za ki samu lafiya. Za ki samu lafiya. Allah ya ƙara sauki. Allah ba ki lafiya. Insha Allah za ki samu lafiya. Safiya kun ba ta ruwan tukunan ku? An ba ta? Masha Allah. Allah ya ƙara sauki. Kada ki mun saki wannan dan Allah. Me yasa mutum ba? Kuma ki haƙuri Allah yadda za ta tashi ki daina kuka. Ku ɗaga ta ku ta samu. Ya kamata ku dinga kula sosai wajen ba ta. Kun san ba mu da wata hanya da ya wuce wannan marwan rubutun da ake ba. Kuna wasa wajen ba ta. Allah ya bari na ji na dawo. Amma ku dinga kula fa. Ku dinga wata akan kare. Kuna wata akan kare. Bani wannan. Waya Allah barawo. Allah dan Allah malam baka ga wani yaro nan ba. Dan Allah baka ganshi ba ya kwace min waya dan Allah baka ganshi ba. Baka ganshi ba dan Allah ya kwace min waya. Allah baka ganshi ba. Ki tsaya mana. Wanda ya wuce da gudu. Waya ta ya kwace min waya na. To ki kwantar da hankalinki. Wayar ki ba inda za ta. Dan Allah waya na. Tsaya ki ji wayar ki ba inda za ta je wayar ki. Har gida za ta da ta same ki. Na san shi, na san ubansa, na san tsofansa. Saboda haka ki kwantar da hankalinki. Har gida za a da miki da wayar. Ali kan mun bayani yanda zan ga. Ina ne gidan ku? Yana nan layin ne. Sai ki nuna min gidan ku wayar ki. Har gida za a da miki da ita. Ki kwantar da hankalinki. Mu je. Me yake tafa da kai ne? Duk abin da yake tafa da kai za ka iya faɗa min saboda ni mataimakin principal ne in yanzu zan faɗa min. Dama bayan kai dade wata ɗan alfarma ne nake so don Allah idan da dama a taimaka min ranka dade. Dama na ɗan gidan karatu na ne duk da dai ba wai wani mai yawa bane shine nake so a taimaka min da dama da hali
aiki ne ke so ku taimaka ku bani a makarantar nan dan Allah dan Annabi. Dan na kwana biyu ina ta bibiya inda Twins Academy yake. To kuma da dan samu na ganshi a nan lana sai zo ko jara barma. Tunda ka ce kai ne wakilin principal aikin ke so a taimaka mana kai da dai. Ko koyarwa ne ko na yan yara ne dan Allah dan Annabi a taimaka mana kai da dan Allah. Gashi kuma duk gurbin malaman da muka nema yanzu mun riga da mun cike su. Amma kar ka samu damuwa. Me matakin karatun da kace ma? Diploma ne kai. Okay, diploma kana da CPI mu ga sifin ka. Umar Faruk sunan ko? Umar Faruk sunan ka ko? Okay, to shikenan kar ka samu matsala tunda akwai numban wayan ka nan. Zarar principal ya dawo zan faɗa mai yadda ake ciki za a magana. Kar ka samu damuwa. Ba matsala ba ka da damuwa. Amma ranka da ni. Dan Allah dan Annabi na roƙon ka ranka da ni. Di wallahi ba ma shi koyarwan ba. Ko aikin shara ne ko kuma wanke ma yara kashi yin kananan aiki wallahi zai. Wallahi malam ko wace ne da ake ma Allah zai iya wallahi. Na faɗa ma kar ka samu damuwa in dai principal yazo zan mai magana. Kar ka samu damuwa baka da wani damuwa. Kashi. Amma ranka da ni dan Allah dan Annabi. Na ce kar ka samu damuwa ga da zarar principal ya zo zan mai magana zan faɗa mai tunda ga siku ga ganin gobe ka ga mutum ba ka da matsala kar ka samu problem kai diploma ba kai a samu lokaci Assalamu alaikum. Mutum, ya ne? Ya kasuwa? Alhamdulillah. Masha Allah. Da Allah, ya ka kuma bar sako? Ya bar sako ban ba. Ya ga mu gaskiya. Amma gaskiya bai ga mu ga abin da ban baka ba. To ka ga dama maganar kuɗi ne muka ɗan yi da shi zai ara min dama 700. Ban sani bari ko ya Wallahi tallahi bai ga mu to shikenan amma ba damuwa. Ni tun daga fito da ya 1000 ne amma zan baka 500. Mai yi ba daidai. Shikenan ba ni 500 din. Ba ni. Na gode haka. Abokina dan Allah ka yi haƙuri ka taimake ni wallahi wannan din ba zai min abin da zan yi ba ka rike ni ka bani taliya Gaskiya kaga ka yi haƙuri kar ka ce komai wallahi a gida ne akwai matsala sosai ina cikin damuwa ne ka ban taliya guda biyu ba ban maka wasa ban Allah ya yarda don na baka kada ka sake dawo min magana ta gaskiya. Kwana biyu kawai zan kama ku Kada ka sake dawo min. nagode A ran da ku. taimaka dauko mu Na gode. Allah yadda ba zan maka wasa ba.